Ba za mu ce ƙasa ce guda ɗaya ba, gaskiya sai dai mu yi zancen yanki gaba ɗaya. A duniya tana tsaye ne kamar ƙwallo. Idan ka riƙe misali a ne siffar ƙwallo, kaga akwai samansa, akwai kuma ƙasan. So a saman wannan gurin da ya yi kama da kora ne a duniya. Haka can ƙasan duniya ma akwai. Duniya yadda take ba tsaye take kyan ba ta ɗan tintsira ta ɗan tasgada haka. To ta tasgada wata 6 na shekara zaka ga ya fi haska rabin duniya. Lokacin da ya haska daga arewacin duniya saman duniya misali, wanda zaka ga haske ne ake samu duk da cewa ba zai zama haske ne fau kamar yadda muke ganin rana a nan a tsakiyar duniya ba. Rana ba ta kwanyarewa a can, amma zaka ga haskenta. To na haske ba a samun duhuwa sai an yi kamar wajen wata 6. To yayin da kuma rana ta tasgado ta dawo ƙasan duniya, shi kuma wannan yanayi da ke saman duniya, shi kuma akan samu duhuwa. Shi ma baya zama baki kirin haka kamar yadda ake samun dare kaga dare ya din, shi ma sai ya zama kamar wata 6. Idan rana tana nan saman duniya sai kaga an sami yini ko rana na wata 6. Idan rana ta tasgada ta yi ƙasan duniya, shi kuma sai ka ga an sami a nan arewacin duniya duhu na wata 6. Haka yakan kasance. To kamar takamaimai waɗanne garuruwa ne ko ƙasashe ne hakan kan shafa? To a nan arewacin duniya akwai ƙasashe misali kamar su Finland, kamar su Greenland. Idan ko ka koma kudancin duniya za ka ga wasu yankuna musamman kamar ƙasar New Zealand. A New Zealand ɗin ma da yake New Zealand duk da cewa ƙaramar ƙasa ce, to tana da tsayi, za ka kudancin New Zealand na aka fi samun wannan. To, Profesa, irin wannan yanayi na watanni 6 ana samun hasken rana ko watanni 6 ana samun duhu na dare. Shin ya yakan shafi gudanar harkokin yau da kullum na mutanen waɗannan yankuna? Baya shafan harkokinsu na yau da kullum sosai. Za ka ga akwai lokutan da mutane za su tashi, kai kana ganin duhuwar dare ne, amma su sun tashi sun ce gari ya waye kuma an tafi ayyuka. Kuma duk abin da ake a wajen aiki ba su abin da suke fasawa. Kai kana ganin hasken rana, amma dai an nuna maka lokaci ya nuna cewa lokacin dare ne. Kila ma har a tafi bacci. Har a tafi bacci, lokacin kwanciya ya yi sai ka ga an shige ɗaki an kwanta. A haka sauran daren zai ƙarasa, sai ka ga ana bin lokaci ne na agogo. Amma ba lokaci da zai nuna maka yanayin ga lokacin da za a ce na rana ne ko rana ko duhu. To kenan sai a iya yin sallar asuba kila da rana kata haka. A kwarai da gaske, yawanci sallar asuba idan aka sami a wancan yanayin misali a ce kana zaune a ƙasar Antarctica, ai ba daren. To lokaci za ka duba na lokacin sallar asuba kuma a yi sallar asuba. Haka idan kana nan Arctic, shi ma haka yake. Shi ma babu dare da za ka nuna cewa wai dare ne bari yi sallar magariba da dare, a'a da ranar ce kuma haka za a yi sallar magariba.